Kana ji kai Ali? Ina ji. Mu ta ka ga da karan suke. To. Sai ka tari ke min so in dan samu dan abin da ni bakka ka. To yayi ba matsala mu je. Dun karan ba suna da wani yawa na ba. To. Mu ta ka gane su. To yayi ba cutawa. Haka za a yi in Allah ya so. To yayi. To kaga karan nan. Kaga sai mu shirya in dan samu dan abin da ni baka ka tari ke min su. Su ne an ce kenan. Awo duk suna wata ka. Nawa za ka yi? Yanzu abin da zaka ban jika uku. Kayya Ali jika uku kudin ga sun yawa Ali zan dai baka 400 sai mu tarike su tare. Ba ka ƙara min ko 50? Tare za mu tarike su da ni da kai Ali. To mu tarike su yanzu. Dun saniya ta nika son in kai ma gida. Kaga ya samu abinci. Buba ya hanka yana yau. Ya hanka wa cikin wani ciki buba me hanka yana gida. Inna ta ce a haɗa maka, an sai da sanuwarka an sai wa jaki kara, kin gi kuɗi a kai da birni. Ni kace, so nan.